mafi yawan matsalolin da muke fama da su a duniyan nan fushi ne yake haɗa su. A yi fushi a yi kisa, a yi fushi a yi faɗa, a yi fushi a zubar da jini, a yi fushi da juna a shiga gaba, ƙiyayya ta ɓarke tsakanin mutane saboda tsananin fushi, mace ta yi fushi da mijinta, miji ya fushi da matarsa. Fushi ya kai inda ya kai, har ma ana cewa mafi yawan laifuffukan da suke faruwa a duniya yanzu, in ka bi ka nutsu ka tara hankalinka za ka ga mafi yawansu sababinsu yana cikin fushi. Kuma idan mutum ya yi fushi ba shi yake mallake da kansa ba, shaiɗan yana son ya ga an yi fushi, don mafi yawan laifuffukan da za a yi na kashe-kashe da jin rauni da jin ciwo